Productions. Sanadi na so ya sami ni ciwon zuciya ina kankani, da na sani ba a sani, dama a ce ban san ki ba, ban san ki ba. Ban zaci so kamar hawa doki ba linzami yake ba, na zaci so kamar rakumi yake da akala na yi duba. Ashe duk wanda ya shige shi kalubale kansa ya yi duba. Ban yi tunanin akwai wuya a fage na so tun ban shigo ba. So bai da igiya ko sarka amma yana ɗaura zuciya. So yanayi mai safarin ciki da kunci a sha wuya. Hanyar so guda take tana da tarin sarƙaƙiya. Cutar so tana da ɗaci da illatarwa ba ɗan kaɗan ba. Kifa kike faɗan a kullum har abada ba mu yi rabewa. Kin wuce kowa saboda ni domin kawai ban kulawa. Da za a ce za mu yi rabewa a lokacin za ki karyatawa. Ashe fuskar ki biyu ban zaci haka gare ki ba. Na so ki bani tabbacin ni ne kadai zan miki magani. Na baki ajiyar zuciyata duk da hakan kika yada ni. Duniya san babu daɗi ko ina naje ba sukuni. Na baiwa so da ƙauna amana gani na ba za ki cutar da ni ba. Tabbas na sha wuya akan ki saboda ke na kamu da cuta. Hawan jini ciwon zuciya gashi ya taɓa mini hanta. Faɗa nake amin kiran ki na ganki kafin mutuwata. Magana ta san ba ta fita ba ma a san me nake faɗa ba. Lokaci guda na ji na haka akan ki ko na waza na bayar. Ni fa akan ki da za a ce min na ba da rai na to za na bayar. Labari in ba na ki ne ba da na ji nan take za na watsar. Saboda kaunar da kika nuna zato na san ba kya bar ni ba. Aboki ya gana sha wuya akan ki yana jan hankalina. In dai so irin naki ne na daina zai fi makar ka nuna. Amma shawara ce ka ɗauka ko kuka bar ta kai ka sani. Akan ta kana san rasa ranka ita ko ba ta kula da hakan ba.